koma su kallon mu alin ba ta isaka ne kuma yanzu mai waka a shafan bube ya dauko wakarsa masu kallon mu ga alin ba ta isaka nan da bakin wando karansu ya dauko hankici yana goge fuskarsa to ga dai wannan wasa dai wannan wasa nan masu kallon duda dai na manyan ƴan damba ne tsakanin dai halin ba ta tsaka ko kuma ko a kan ba hago ba nan da nan uba rabe ne kuma ku ga to ga dai wannan wasa nan ta ci ba tsakanin halin ba ta tsaka da kuma a kan ba hago ba nan da nan ga dai wannan wasa nan kusan turmi na biyu tsakanin autan bahagon balangadan da kuma alimba ta isarka kada kuma ta dai wannan wasa yana zuwa muku ne a filin wasa da ke nan birnin dukkan jihar katsina tsakanin masu kallon tsakanin halin ba ta isakan da kuma autan bahagon balangada wallahi alin ba ta isakan ne ya hallaka shi wato dan ba hagon balangada masu kallon ga alin ba ta isakan nan a shafa sarkin yakin mawakan dan bangargajiyan za su kewaya da shi na kuma coronavirus ne ya durkusa gaban mai gidan nasa masu kallon gashi nan an tafi bangaren kudawa za su kewaya da shi masu kallon mu Sannu na yau da na gobe, sannu maganji ya goga fadanji ya tsoncan bale da bawan sarki da ɗabale maganji yau mata ka ci ganin maza kamar ƴan mata. Ka ce mutu a gabar dama, tuna ka ka raina ya ba a ci banda ka buja wani ba barin amana tsoro ya ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na kula ba. Dan lambu duga da gulu na dan ana ta shago mafara da tsoro da ga gari ba ta ta gari ci ga mai ba za ba ta sakar ne ya Allah ka sanu da fama badara da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa ga baka da karfi goje mai ka jama'ulo in ka di anya ba yaro wallahi ba bi do babba in ka di anya ba maulo hala ma ba shi goje ba in ka di anya ba dan da mutu alai mai ku ba tuno ba tun jago ba da adu mai hagu mai da mai hagun takkiya ka koma da Dan maza ku ji kiɗin kututturu na bakura duna ma harokaci na yamma ga yin rigima ara dumai ɗin da koro ma mutuwa ina ruwan ki da to ka ci lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da bama ɓale da sanu da bama na abu sanu da bama madara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya ga banka da ƙarfi. Goge mai ka jama'ulo. Masu kallon mu bacin an gama damban dan dabar autar dan buzan da musan ibolan sakamakon musan ibolan ya ji ciwo sai ga wasa nan ya hadu tsakanin
zuwa Agwan Jigola da kuma sarki Shagon Bahagwan Sanu Kurna masu kallon Bahagwan Jigola karami shine wato mai wando dogo ruwan wato baki-baki da kuma me za a ce mai marin kala da kuma shine daga bangaren wato shi kuma mai gajeren wandan na jin shine sarki Shagon Bahagwan Sanu Kurna daga bangaren wato arewa. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu to masu kaya ya masu kallon mu wallahi ba haban igolan karami ya hallaka wato shi sarki Shagon Bahagwan Sanu Kurna gashi nan an tafi da shi za a kewaye da shi gashi nan su gaisa da sarki masu kallon Allo na yau da na gobe sannu madangi ya goga fadangi ya son can bale da bawan sarki da dabale madangi yau mata ka cika ganin mata kamar yan mata ka ce mutum a gabar dama duna kakale na ya ba shi banga kabu jalani ba farin amana toro yanzu ina yi maka kuka ba kuka tuba ba na fura ba dan lauduga ta gulu na dan ana a ce Shagon mafara da zaune da gari ba ta da gari ki gama ba nan kuma rago-rago ne za a yi tsakanin coronavirus din da kuma shaƙen mai ta kwasa to masu kallon mu shaƙen mai ta kwasa ran ne har yanzu da coronavirus din ayya ya masu kallon mu wallahi coronavirus din shine dai again ya hallaka wato shi shaƙen mai ta kwatara ga coronavirus din nan ya daga hannu ya daga wa arewatawa hannu masu kallon mu ga shi can mawaƙa su tafi bangaren kudu za su kewaya da shi Allo na yau da na gobe sannu madangi ya goga fadangi ya son can bale da bawan sarki da dabale madangi yau mata ka cika ganin mata kamar yan mata ka ce mutum a gabar dama duna kakale na ya ba shi banga kabu jalani ba farin amana toro yanzu ina yi maka kuka ba kuka tuba ba na fura ba dan lauduga ta gulu na dan ana ce Shagon mafara da zaune da gari ba Sai da
Kai
sarkin yaki mawakan kafan gargajiya sun taho da shi za su kewaya da shi masu kallon to ga ba haka kaman makannan ya dagawa arewa tawan hannu masu kallon gashi nan masu kallon Nuna yau da na gobe sannu maganji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sariki da dabale maganyo mata ka cika ganin mata kamar yan mata ka ce mutum a gafarta ma duna ka kale na ya ba shi banga ka buja wani babarin amana toro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo babba na fura ba dan auduga da gulu na dan ana a shagon mafara da zaune da gagari ba sai dai gari ci gaba ko da bolo ko ba shi ya ka sanu da fama bale sanu da fama dan auduga sanu da fama badara da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da karfi goje mai ka jamaulo in ka ji anya ba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji anya ba maulo halama ba bido goje ba in ka ji anya ba dan dan mutu anai mai kuri ba tuno ba tun shago ba dan ado mai hago mai da mai hagon takkiya ka koma adama jamma da ku ji kidin ku tuturu na bakura duna mahabu kati na yamma gari ni digi ma ala du mai dai mai koyo ma mutuwa ina ruwan ki da to kai tula tula gidan dan gangu sanu da fama bale da sanu da fama da abdu sanu da fama badala da kai da bayi na kan da dan namijin duniya gaban ka da kalbi goje mai ka sha maulo Mtamji ili hakin da kalamuno lafila akama kigawa Yoro gafara kaga asababina mkada arabi tafari maalamba kasa ngalikane ang ajaliba Sanu dati bashida mutu wache dati kinaka Hidala Hidala kuma ya koma hauri da fama ya koma arewa ya aje kaya kuma ya koma gabar da bawan sarki tare da kuma kiɗa ne na dan ana ce ba wani sarki gabar da yamma da mada hauni kudu da arewa kwata ci za ci yakin dambe ce jagon bakuri shagon mafala kai jama'a duwan da bai ga dambin shago ba da sauran kallo mutum dai yana da aiki baya ya dai daga duniya kamar bai zo ba kamar